Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanku da sake kasancewa a wannan tasha ta mu ta TV News. Idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan tasha, muna buƙatar da ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode da zamowa ɗaya daga cikin mabiya wannan tasha. Muhimman alƙawuran da Tinubu ya ɗauka guda 8 waɗanda muke alfahari da su. Daga jiya Litinin 29 ga watan Mayu ba za a sake ji an ce zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ko shugaban ƙasa mai jiran gado ba, sai dai a ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Idan kuma ana maganar Muhammadu Buhari ne, ba za a sake jin an ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba, sai dai a ce tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Hakan ta faru ne sakamakon rantsuwar kama aiki da sabon shugaban Najeriya ya yi a dandalin taro na Eagle Square da ke birnin Abuja a matsayin sabon shugaban Najeriya na 16. Shugabannin kasashen duniya 24 ne suka halarci bikin, kamar yadda wata majiya ta shaidawa BBC. Jawabin da Tinubu ya gudanar cike yake da ƙarfafa gwiwa 'yan Najeriya da neman haɗin kan 'yan ƙasar. Sai dai wasu daga cikin alƙawuran da ya ɗauka sun shafi sake fasalin matakan da gwamnatin Buhari ta ɗauka a fannin tattalin arziki. Tun kafin kammala taron, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da matarsa Aisha suka kama hanyar zuwa Daura, inda suka isa a tsakiyar ranar ta Litinin. Ga wasu muhimman alƙawuran da ya ɗauka a jawabinsa. Wasu ba za su yi mamaki ba game da alwashin da Tinubu ya ci na sake duba batun sauya fasalin kuɗi na Naira, ganin cewa tun kafin ya ci zaɓe yake sukan lamarin. Ya kuma ce gwamnatinsa za ta ci gaba da amfani da tsofaffi da kuma sababbin takardun Naira da aka sauya. Tsarin sauya fasalin kuɗin da CBN ya gabatar ya yi wa mutane tsauri, ganin irin yawan 'yan Najeriya da ba su da asusun banki, inji Tinubu. Kazalika ya ce kuɗin ruwan da CBN ya ƙara ya yi yawa, kuma akwai buƙatar rage shi don ƙara yawan zuba jari da kuma haɓaka cinikayya, waɗanda za su tallafa wa tattalin arziki gaba ɗaya. Ɗaya daga cikin abubuwan da ke ƙuntatawa rayuwar 'yan Najeriya shine faɗuwar darajar Naira, wadda ke da farashi iri-iri hatta a wajen babban bankin ƙasa CBN. Tinubu ya yi alƙawarin bin hanyoyin daidaita darajar Naira. Wajibi ne CBN ya samar da farashin canji bai ɗaya. Hakan zai sa a daina saye da sayar da kadarori cikin sauri, kuma a koma zuba jari da samar da ayyukan da za su taimaka wa tattalin arziki a aikace. Sabon shugaban ya ce daga yanzu gwamnatinsa za ta soke batun bayar da tallafin man fetur a Najeriya, saboda dama bai gaji tanadin kuɗin ba a kasafin kuɗi na shekara ta 2023. Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta tarkata kuɗaɗen zuwa wajen ɓangarorin ci gaban ƙasa. Tallafin man fetur ya tafi, inji shi. Muna yaba wa tsohuwar gwamnati bisa ƙoƙarin janye tallafin man fetur a hankali, wanda yake ƙarawa mai tsada fiye da ƙarfin talaka. Ya ƙara da cewa ba zai yiwu tallafin ya ci gaba da laƙume kuɗaɗe ba yayin da muke ƙarancin kuɗi. A madadin haka, za mu mayar da kuɗin wajen ayyukan raya ƙasa da ilimi da harkokin lafiya da kuma ayyukan da za su kyautata rayuwar miliyoyin 'yan ƙasa. Shugaban ya kuma yi bayani kan harkar fasahar zamani, wadda matasa ne suka fi cin gajiyarta. A cewarsa, gwamnati na za ta ƙirƙiri damarmaki ga matasa. Za mu martaba ƙudirin da muka ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓe na cewa za mu samar da guraben ayyuka miliyan 1 a ɓangaren fasahar zamani. Za mu haɗa hannu da Majalisar Dokokin Tarayya wajen samar da dokar samar da ayyuka. Dokar za ta sakarwa gwamnati mara wajen inganta hanyoyin samar da ayyukan yi.
Kamar yadda Buhari ya sha nanatawa, shi ma Tinubu ya ce magance matsalar tsaro zai sa a gaba tsawon shekara 4 masu zuwa. A cewarsa tsaro ne zai zama babban ƙudurin wannan gwamnatin, saboda ba za mu samu adalci ko ci gaba matuƙar akwai rashin tsaro da tashin hankali kamar yadda ya bayyana. Don daƙile wannan bala'i dole ne mu gyara tsarin tsaronmu da ma fasalinsa. Za mu ware kuɗi ga jami'an tsaronmu, ba wai yawansu kawai za mu ƙara ba. Za mu ba su ƙarin horo da kayan aiki da ƙarin albashi da makamai. Sabon shugaban ƙasar ya ce gwamnatinsa za ta samo mai tuntuɓa da neman shawarwari, ba wanda za a dinga ƙaƙaba wa mutane abin da ba sa so ba. Game da 'yancin faɗar albarkacin baki ya ce, za mu nemi gudunmawar kowa, amma ba za mu ware wani ba kawai saboda ra'ayinsa ya saba da namu ba. Tinubu ya ce matakin da masu adawa da nasarar da ya samu a zaɓen suka ɗauka na zuwa kotu haƙƙinsu ne, kuma bai ga laifin hakan ba. Za su ci gaba da kasancewa 'yan ƙasa kamar ni, kuma zan ci gaba da kallon su a hakan, a cewarsa. Sun zaɓi su kai kansu kotu. Neman adalci a kotu haƙƙinsu ne, kuma ba na ganin laifin yin hakan, saboda hikimar kafa doka kenan. Hakanan ya ce nasarar da ya samu ba ta fifita shi sama da sauran ba, sannan kuma hakan bai rage musu matsayi ba a matsayinsu na 'yan Najeriya. Ɗaya daga cikin fannonin da ake sa ran Tinubu zai fi mayar da hankali a gwamnatinsa shine batun zuba jari da tattalin arziki baki ɗaya, saboda fannin da ya fi ƙwarewa kenan. A jawabin nasa ya faɗa wa masu zuba jari na gida da ƙasashen waje wani saƙo na musamman. Gwamnatinmu za ta nazarci dukkan ƙorafe-ƙorafenku game da yawan karɓar haraji iri-iri da kuma sauran tsare-tsaren da ke hana zuba jari. Ya ci gaba da cewa za mu tabbatar masu zuba jari da kamfanonin ƙasashen waje sun samu damar kashe kuɗinsu na halak da ribarsu zuwa gida. Waɗannan su ne muhimman alƙawarkan da Tinubu ya yi mana mu 'yan Najeriya. Fatanmu shine Allah ya ba shi ikon cika waɗannan alƙawarkan da ya ɗauka. Amin summa amin.